A yayin da tauraruwa ko kuma tauraron Hamisu Breaker ke haskawa, sai gashi a kwanan nan wasu na gutsuri-tsoma a kafafen sada zumunta na social media cewar tsakaninsa da mawaƙi Umar M Sharif an samu saɓani, wanda hakan ta buɗe wani sabon fage na cece-kuce tsakanin masoya Hamisu Breaker da kuma masoyin mawaƙi Umar M Sharif. Sai dai tun bayan ɓullan wannan rahoto a kafafen sada zumunta na cewa mawaƙi Hamisu Breaker suna takun saƙa da takwararsa mawaƙi Umar M Sharif, wanda magoya bayan Hamisu Breaker suke mai da martani akan wancan zance da aka wallafa a kafafen sada zumunta. Haka su ma a nasu ɓangaren magoya bayan mawaƙi Umar M Sharif na mai da martani ne akan abubuwan da suke gani bai dace magoya bayan Hamisu Breaker suke faɗa a kan gwaninsu Umar M Sharif ba. Sai dai daga bisani shahararrun mawaƙan guda biyu, Hamisu Breaker ɗorayi da kuma Umar M Sharif, sun magantu inda suka musanta duka wannan zance da ake yi na cewa suna takun saƙa a junansu, wanda wasu na gani cewa dalilin ɗaukakar mawaƙi Hamisu Breaker ce wanda wasu ke gani za ta danne tauraruwar mawaƙi Umar M Sharif. Hakan ce ta sa magoya bayansa suka fara mai da martani ga magoya bayan Hamisu Breaker, wanda ake cewa a dukkanin faɗin ƙasar Hausa a yanzu babu wani mawaƙi da aman waƙarsa ke kara kaina a cikin al'umma face mawaƙi Hamisu Breaker. Wanda sanin kowa ne tun a baya, mawaƙi Umar M Sharif na ɗaya daga cikin matasan mawaƙa wanda kuma aka daɗe ana dama da shi a fagen waƙa, wanda tauraruwarsa ita ce kan gaba a cikin jerin matasan mawaƙan Hausa, musamman ma a fagen waƙar soyayya. Sai dai daga bisani ne mawaƙi Hamisu Breaker ya fito da nasa sabon salon waƙar ta masoya, musamman ma abin da ya shafi ma'aurata, waƙar biki da dai sauransu. Hakan ce ta sa cikin lokaci guda Allah ya ɗaga likkafa da kuma haskaka tauraruwar sabon mawaƙi Hamisu Breaker. Daga bisani ne magoya bayan dukkanin waɗannan mawaƙa guda biyu, Hamisu Breaker ɗorayi da kuma Umar M Sharif, suka nuna cewa duk wancan zance da ake yi a kafafen sada zumunta soki burutsu ne, domin Umar M Sharif ba shi da abokin gaba a cikin jerin 'yan uwansa mawaka. Haka su ma ɓangaren Hamisu Breaker sun bayyana cewa gwanin nasu ba shi da wani abokin faɗa balle gaba da abokan sana'arsa na mawaka. Hasali ma yana haba-haba da dukkanin abokan hulɗarsa tare da karɓan shawarwari daga gare su da kuma tuntuɓa idan har wani abu ya shige masa duhu, musamman ma a fage na waka, wanda yake ganin hakan zai taimake shi wajen bunƙasa harshen Hausa da kuma saƙon da yake so ya isar a cikin waƙoƙinsa. To sai dai wasu na cewa lallai fa da alamun gowar a miya, domin ruwa baya tsami banza. Abin jira a gani shine jin saƙon baka da baka daga bakunan tagwayen mawaƙan su biyu, wato Hamisu Breaker ɗorayi da kuma takwararsa Umar M Sharif, akan wannan cece-kuce da kuma gutsuri-tsoma da ake yi a kafafen sada zumunta na cewar suna takun saƙa a junansu. Ku ci gaba da bibiyar shafukanmu domin samun rahotannin da suka shafi Kannywood, fina-finan Hausa masu dogon zango da kuma sauran shirye-shiryenmu. Kada ku manta, ku danna subscribe, like, comment, sannan ku share domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.